Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, dangina, magajiyana, ƙannaina, ina muku fatan alheri, ina muku barka da shigowa wannan lokaci da muke ciki na shekara 2026. Akwai wata waƙa wadda na kalla, lallai ba wai ta lalle ba ce za ta kai ba 2026 ba ce ba amma ni har yanzu abin yana ruɗan mun ƙwaƙwalwa. Me yake ruɗan mun ƙwaƙwalwa? Na saurari waƙoƙin kowace Aisha ce, kowane waƙa Aisha ce. Amma na rasa wai cikin wani waƙoƙin wace waƙa ce ta fi daɗi daga cikin wannan waƙoƙin da na saurara. Daga cikin waƙoƙin akwai dukansu zartacce ne kuma kowa gwani ne kuma kowa ƙwararre ne. Amma ‘yan uwana ina so in zana muku daga cikin wannan mawaƙan wanda na zaɓa su 5 nake so a tantance mini wai wane ne ya fi zama ƙwararre kuma wace ce waƙa ta fi daɗi daga cikin wannan mawaƙan. ‘Yan uwana, dangina, ku biyo ni in ba ku labari. Zan zana muku wanda suka yi wannan waƙa ta Aisha. Shine na ɗaya akwai Sani Ahmad, akwai Nura M Inuwa, akwai Ɗan Baba M Love TV, akwai Umar M Sharifu, akwai Naziru M Ahmad. Idan kuna so ku sami wannan waƙa ta M Love TV za ku iya garzayawa a wannan manhaja tamu mai suna M Love TV. Na muku fata alheri, sai a sha kallo lafiya. Sai na ji bayanin ku a comment section, ‘yan uwana, dangina, abokaina, magajiyana. Tare da naku dai kar ku mance Sani Afasa harkar sai da kuɗi. Aisha. So ki zama sannarin ciwon zuciya, gani so ka taya Aisha ya zama haɗu. Aisha ya gani so ka taya za a yi na ganki ne. Aisha wanda ya so kike so shi batun ga ka ne. Aisha ya ganye ne in ganki do a bayyane, komai wuya ki gane da cewa ne faraki ne. Aisha Umaira Muhammad Kabir Bashir Kiji, in sun fi ki girma ba za su gaya miki kurjini ba. Aisha sun fi ki haske ba za su gaya miki ilimi ba. Aisha sun fi ki gata ba za su gaya miki hankali ba. Aisha sun fi ki nema ba za su gaya miki zuciya ba. Aisha sun fi ki samu ba za su gaya miki taimako ba. Aisha sun fi ki tari ba za su gaya miki tanadi ba. Aisha sun fi ki kwana ba za su tuna miki lokaci ba. Aisha sun fi ki hanya ba za su dara ki sanin gari ba. Aisha sun fi ki sauri. Aisha ce sarauniyar 'yan mata, na ce ku dakata, kar ku manta ta Aisha, mai asali ce ku Aisha, babu muni ga Aisha. Da kun ganta Aisha, kyakkyawa ce ku Aisha, ga kunya ga Aisha. Da kun ganta Aisha, ta ci sunanta Aisha. Aisha, Aisha. Aisha, Aisha, Aisha ta sankiya kama zuciyata. Tushen farin ciki ce, amma in ka'ida ce, tun da ƙiyayya ta zama guba ce. Soyayya waraka ce, rigakafi na yi tintini, na samu magani. A masu jinya ku fitar da ni, akwai mai kula da ni. Kun ga ta nan tana
da alkunya abinta nan. Sai Aisha kyakkyawar nan mai dungar mai sunan nan, zinariya mai hasken nan, ta tara kuɗi sunan nan. Mata ku fito filin nan, mata ku fito filin nan, kamshinta kawai Aisha ya lalle ka gida ta wajen nan. Masha Allah hasken nan, kyau ya zubi dai ta wajen nan. Kun ganta cikin filin nan, mata ku dago hannun nan. Mai san tafiya ya biyo tafiyar girma a cikin girman nan. Ashe mata a fito an zo ilimi da kuɗi ya zo